Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu sauraro barkamu da sake haduwa. Wannan shine bidiyon mu na tara inda muke koyon yadda ake iya hada baki. A yau insha Allah za mu yi duba ne zuwa ga shadda wanda aka fi sani da wannan alama mai kama da W a turanci kenan ko? To wannan shine. To insha Allah za mu shiga karatun. Kuma ina fatan masu sauraro sun subscribe channel din nan. Idan ba a yi ba, hakan zai taimaka mana wajen duk lokacin da muka ɗaura sabon video YouTube za ta sanar da ku. Bismillah. To shadda na nufin ƙarfafawa ko kuma in ce tsanantawa. Ana amfani da kuma wannan alaman ne a ilimin huruf domin nuna cewa harafi ta maimaitu sau biyu. Ban san ko ana fahimta ba. So da dama idan kun bude Qur'ani za ku ga irin wannan harafin, wato wannan alama tana zuwa akan kalmomi da dama. To na farko idan muka ce in an sa shadda yana nuna cewa harafi ta maimaitu sau biyu, na farkon za a karanta kamar da sukuni akan shi, yayin da na biyu kuma sai za a karanta shi da wasalin da yake kan shiddan. Ga abin da nake bayani a nan wurin yadda za a fahimce shi sosai. Kun ga kamar wannan kalma shine ainihin kalman da larabci. Wannan idan za a karanta shi za a ce banna, ba'un fataha ba, sai ga nunun mai shadda kuma yana da fataha. To wannan kun ga kamar wannan ne ba'un fataha sai aka ƙara shi da nunun mai shadda da kuma fataha. To haka zai zama kamar, saboda zuwan wannan shadda din zai zama nun ya zama guda biyu kenan, saboda wanzuwar shadda a saman nun, to nun zai zama guda biyu. An gane? Idan muka sa nun guda biyu, dama ba'un ne farko, to nun na farko da ya zo zai ɗau sukuni, nun na biyu kuma da ya zo zai ɗau wasalin da yake kan shadda din. An gane ko? To yanzu wannan da wannan duk yadda ake karanta su ɗaya ne. Yanzu bari mu gwada karanta wannan. Ba'un fataha ba, nunun sukun kun ga ya zama ban, sai ga nunun fataha na, banna. A rarrabe kenan. Kun ga da haka muka fara karatunmu, daga baya muka zo muka fara hada su haka. To bari mu karanta shi kuma a haɗe mu gani. Ba'un fataha ba, dama haka ba'un yake zuwa farkon rubutu ko? To ga nunun guda biyu, na farko an mishi ɗauri, na biyu kuma sai ya ɗau wasalin da yake kan shiddan mu a nan wurin. Kun gane? So zai zama banna, kamar yadda yake a nan, banna. To bayan wannan akwai kuma ɗan darasi da nake so mu bi, wanda hakan zai taimaka muku ku fahimci shadda da kuma yadda take. Insha Allah sai mu shiga ba tare da ɓata lokaci ba. Alifin fataha a, sai kuma lam alif shadda fataha Allah. Kun ga wannan aliful madda ne, yana ƙarfafan fataha, in ba kuma ta babun da muka yi darasin mu na baya. So alifin fataha a, to saboda wanzuwar lamun mai shadda, lamun na farko zai zama mai sukun, na biyu sai ya dau fataha, zai zama Allah. To amma saboda zuwan wannan aliful maddan sai ya ƙara mishi tsawo, sai ya zama Allah, balla, talla, thalla, jalla, halla, khalla, dalla, zalla, ralla, zalla, salla, shalla, swalla, dalla, طلا، ظلا، علا، غلا، فلا، قلا، كلا، للا،
malla, nalla, walla, halla, yalla. Kun ga wannan lam alif ne, wannan ma lam alif. Lam alif yana nufin lamun da alifi. To amma me yasa suka bambanta? Abin da yasa suka bambanta saboda kun ga wannan waw, shi mun faɗa muku baya yadda a haɗa wani abu ta gaban shi sai dai ta bayan shi. Saboda haka ne yasa idan lam alif ya zo gaban shi yake ɗaukan wannan yanayin. Amma duk wani harafi da yake yadda a haɗa lamun ko wani abu ta gaban shi, to kun ga zai sa lam alifin ya ɗau wani yanayi kuma na daban. Aikinmu na yau shine ina so za a rubuta waɗannan kalmomin ne da larabci, kuma duka suna da shadda. Don haka shi yasa kuke gani ina sa wasu harufa guda biyu saboda a nuna cewa suna da shadda. To yayin da aka rubuta min shi da larabci sai a nuna min har da shadda ɗin. Kamar yadda kuke gani sunan farko kalli, na biyu sirri, na uku hadda, na hudu kuma abba. To waɗannan abubuwan nake so a rubuta min su, sai mu haɗu a karatunmu na 10 kuma na ƙarshe insha Allah.